Assalamu alaikum masoya masu bibiyar tashar mu da ke kan YouTube channel wato Dandume Hausa TV. Muna masu haƙurƙuntar da ku, ma'ana muna ba ku haƙuri na ganin cewar mun fara ɗora muku shirin Ciroki a Sudan a ranar Laraba. To kuma yanzu mu mai da wannan aiki ranar Juma'a da misalin karfe 8 na شردت كل من القرآن في الشرع الآن كثيرا الآن كثيرا insha Allahu dan ranar Juma'a za mu ci gaba da dora muku wannan shiri wato Ciroki a Sudan. Kada ku mance dai ku kasance da tashar mu da ke kan YouTube channel wato Dandume Hausa TV. Sannan muna ƙara masu fahimtar da ku cewa da kun ɗauko wayarku kun shiga YouTube kun rubuta Dandume Hausa TV kun yi sacin, za ku ga bidiyon mu ya faɗo, sai ku danna subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa, ku danna liking. Wannan shine zai dora ku akan hanyar da muna dora sabon shiri zai rinka isowa a cikin wayoyinku da gaggawa insha Allahu ba tare da wani bata lokaci ba. Shirin Ciroki a Sudan shiri ne mai nishadantarwa gami da ilmantarwa da faɗakarwa. Kuna jin dai an ce Ciroki a Sudan kun san cewa akwai cakwakiya ba yar karama ba. Ku kasance da tashar mu da ke kan YouTube channel Dandume Hausa TV domin samun ci gaban shirin mu mai dogon zango wato Ciroki a Sudan.